malam kiranye kake nema akramakumullahu ka kyale halate alal lisan hillan min ad-dahr lam yaku shay'an maza ka zo wani inji wanci halate alal lisan hillan min ad-dahr lam yaku shay'an maza wani ka zo inji wanci ko maza wance ki zo inji wani. Ina wanda saurayin ta ya gudu ya batta, ina wanda budurwarsa ta juya masa baya ta kyale shi bata ta shi, la ilaha illallah. To wallahi al'azim ki zo ga sirrin kiranye, dawo da hankalin masoyi, juyo da hankalin masoyi. Waye ne kuke mu'amala da shi ya tafi ya barka, sirrin da zaka juyo da hankalinsa ya dawo gare ka, albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A samu kwan fitila, irin fitila da ake sa wuta, kwan fitila, sai a samu fitila guda bakwai mai kwai guda bakwai kenan, sai a rubuta, sai suka ci su kewaye ka koyayen. Kowanne ka ƙaro bolin ɗin wutan ya zama kwan zai ɗau zafi sosai. Ana so in ka kalli gabas sai kai halatti alal lisan illa min ad-dahr lam yaku shay'an mazawa na ka zo in ji wanci. Halatti alal lisan illa min ad-dahr lam yaku shay'an mazawa na ka zo in ji wanci, sai kayi 777. Shi wannan rubutun zaka rubuta a jikin allon, a jikin kwan fitilar, sai ka sa sunansa a ciki. Duk ɗaya in kai sai ka ce mazawa na ka zo in ji wanci. In kai 777 a gabas, sai kai 700 a yamma, sai kai 70 a kudu, sai ka zo ka yi 7 kuma arewa, shikenan aikin an gama. Albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan fitilu kar ka kashe su, sai ka bar su sun samu kamar awa ɗai, ko su mutu da kansu, ko kuma sun samu awa ɗaya sai ka kashe su, sai gobe ma a ƙara ɗorawa. To albarkan annabi sallallahu alaihi wasallama, ko menene ba za a ji kunya ba, za a samu biyan bukata, za a samu kuma nasara a cikin aikin da aka yi, albarka annabi. Amma duk wanda ake so a kira shi hankalinsa ya juya, baya ta ke ko baya ta kai, a dawo da hankalinsa to a aika da sirrin nan, albarkan annabi sai an samu kansa. Idan haka mun ba da shi yan uwa hadiya ga masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, a yi sharing